su al-dulur wato al-dawalib shine jam'insa
to kalmar qawali din malamai suka ce akwai qawali har guda goma kamar yadda akwai kuwa al-maghari har guda goma jama'a ina fatan kuna gane al-qawali arba'a su qawali din guda goma ne haka mai miskul asfari ya kawo a karkashin wata fa'ida da ya ambata wal qawarib arba'a suko al-gawarib sune jam'u gharb to suma guda hudu ne to su dawali din nan akwai abin da ake ce dawali al-fajr wato dawali al-fajr al-mustadaq dawali al-fajr al-mustadaq shine wato ketowar al-fijri wanda yake ketowa sinili haka nan to shine wanda shari'a a cikin hadisi muka karanta da abinda ake ce a wato al-fajrul kabir wanda wannan annabi yace baya haramta cin abinci ga mai azumi kuma baya halasta sallah ga wato wanda ya falka tamam gani shine wato dawale na farko ke wannan shine wanda zaka ga ya fito ya fito a sai haka vertically ko in ce horizontal ya kai ke fitowa sanar shigo al-fajr as-salih shi yana fitowa ne a wancan kata wanda magana da ya gabata tun a cikin littafin sifatu sawmin nabi sallallahu alaihi wasallam to wannan shine na farko sanar akwai al-fajr as-salih akwai al-fajr as-salih shine wanda ake ce al-muqtar ko al-fajr al-muqtar ko kace al-fajr as-salih malaman fiqhu na kira sa al-fajr al-mu'tar wato fajr al-fijri wanda yake bajewa wanda yake bijirowa sai ya baje a sararin samaniya ya haifar da haske to wannan wa yakunu akfiya wannan yana kasancewa ya wadatar da gabaɗayar sama shine tsale daga cikin tsale guda gudun nan mun samu guda biyu sanar akwai al-humura wannan al-humura da yake fitowa ta yamma wanda shine mako da ya gabata muka yi magana akan ash-shafa ko shafa al-humura shine al-isfaru shadid wani haske mai sanani da yake fitowa muna magana al-isfaru shadid haske wanda yake mai sanani sanar sai dululu shams fitowar rana shine na hudu in ka hada muna da dawali guda hudu ke ya rage sauran al-gawari amma al-gawari amma su faduwar ra'a wato haske kuma ba in an ce dawale sune ketowar haske gawari su kuma faduwar wadannan haske su ma guda hudu ne akwai abinda ake ce ghurubush shams shine faduwar rana sanar akwai abinda ake ce ghurubul humra faduwar ja da ke biyowa bayan hasken rana wanda faduwansa shi yake nuna shigar lokacin isha fitowar ja din kuwa shi yake nuna shigar lokacin magariba Allah ya saka mu hutu mun samu biyu sumal bayda al-muqtarat sai kuma wani haske da yake bijirowa bayan wannan bayda'ul muqtara haske da ke bijirowa bayan faduwar wannan jajajaja sai kuma sumal mustada sai haske na dare ko na sararin samaniya da ke fitowa bijirowa wanda yake bayan shi ne duhun dare ko kuma hasken wato wata ke fitowa bayan sa wannan in ka dubi kana son karin bayani sai ka koma cikin at-tafsira littafin lahami rahmatullahi alayhi a cikin juz'i na farko zaka ga wannan bayani da insha Allah
ga dama shine bashi da kuke yi nan. Mako da ya gabata mun zo za mu yi bayani ne media ya nuna mu lokaci yayi. To amma yanzu na shigar da bayani. Sai inda za mu tashi a yau shine jinkirta me hukuncin jinkirta sallah bayan mutum ya ji ga lokacin sallah sallolan nan guda biyar ga muftari an fada mana ga kuma garuri to me hukuncin mutum ya jinkirta sallah har lokacin sallar ta fice ina hukuncin wannan abin da ya aikata malai yace wa man akhara as-salata wanda ya jinkirta sallah hatta kharaja waqtuha har lokacin ta ya fita bari kawai in sashi wanda ya jinkirta sallah har lokacin ta lokacin sallar ta fita kuma da gangan ya jinkirta wannan sallah din ba wani uzuri ba ba wani larura ba kawai ya jinkirtar da wannan sallar ne da gangan babu uzuri na shari'a wadanda muka ambace su a mako da suka gabata fa alayhi dhanbun akwai zunubi akai shi shi wannan mutum da ya jinkirta wannan sallah ne fa alayhi dhanbun azimun akwai zunubi mai girman gaske akai shi saboda jinkirta wannan sallah da ya jinkirta Allah ya sare mu in kana so ka gane illar zunubi sai ka karanta littafin Arda'u wad-Dawa na Ibnu al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi ya ambata abinda ba zai gaza 90 zuwa 92 ba wato illolar zunubi ga mutum idan mutum yana ta'amuli da abin da yake al-dhunub wal ma'asi to gashi kaza kaza sai dai ambaci ababe da za su iya kaiwa 90 da wani abu Allah ya sare mu daga aukawa zunubi wadanda kuma a cikin zunubin kajmalan yace azimun me wani katon girma dan kalmar azimun in kuka ga akwai faduwa biyu akai haka ne wannan wasali da ya kawo annakiratu litadulla ala ta'zim wato don ta nuna akan girmar ma yayi muni illa sai dai an ya kuna nasiyan sai dai in a halin mantuwa yake mantawa kai to wannan kuma rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana mantawa Allah baya kama ka dai aw na'iman ko bacci ko bacci mutum ne ya kwanta bacci bai farka ba har lokacin sallah ta wuce to wannan Allah ba zai kama shi da laifi ba saboda Allah ne ya jarrabe shi da wannan din jama'a mun gani don da yin bacci lokacin sallah ya wuce yana zamantowa laifi da Allah bai jarrabe annabinsa yayi haka hadisi muwadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace wa Bilal bin Rabah yace iqla alanan layl ka yi mana gadin dare idan alfijir yake to ka tada mu Bilal ya sai yana yin nafil fili yana yin sallah a wani riwaya yana karatu a wani riwaya yana tsaye yana jingine da jikin rakumi har bacci ya dauki Bilal Bilal bai san ba tun lokaci da yake tsaye har ya zauna har ya kwanta Annabi da Bilal da sauran sahaba su Abu Bakar Umar da sauran sahabbai ba su falka ba har sai da hasken rana ko zafin rana ya duke su tukunna kafin nan suka tashi sai Annabi ya tashi sai ya ce ya Bilal ba na ce ka yi mana gadin dare ba
kamar garin alfijiri sai ce ya rasulullah abin da ya rike ranka shine ni ma ya rike mini rai Allah Allah dan haka karka aibata ni karka kama ni da ni annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce iktadu to yanzu ku tashi daga wannan wadi wannan kwarin akwai shedan a wajen saboda haka ku tashi daga wannan kwarin ku masa gaba sai aka dan masa gaba sai annabi ya ce to a kira sallah aka kira sallah annabi ya ja su sallah aka yi sallah duk daga rana ta fito to nan kuma zaka samu su fa'idoji in ka farka kamar yadda Imam Shafi'i ya ce to in mutum ya farka a bacci yana da dama yayi nafila kafin nan yayi sallah ta farilla kuma yana da dama yayi ababe da suke kafin don misali in aka ce a ba zai yi ba to yana nuna ba akan lokacin sa ya farka kun fahimci magana to Imam Shafi'i ya ce matkar in dai har ya halatta a jira a kira sallah kuma bayan ma ba kira sallah ba tukunna a tashi daga gwajar a masa zuwa wani gwajan kaga zai dauki lokaci daga wancan gwajar kuma a saya a kira sallah kaga shi ma zai dauki lokaci sanar kuma masu nafila su yi nafila sanar a zo a yi sallah kuma sallar yadda annabi ya yi kamar a lokacin da ake yin sallah na kullu to in dai akwai wannan Imam Shafi'i ya ce to duk wanda ya farka a bacci wanda ba da gangan ba ba baccin ganganci ba ku fahimci magana ta nan ba baccin ganganci ba akwai bacci na ganganci kana ganin minti 10 ko 15 ya rage ai sallah a wannan lokaci sai ka je ka kwanta tare da kasan cewa kai kuwa kana da nauyin bacci wani in ya kwanta awa ɗaya bai wadatar da shi kuma ka san minti 30 ne ko minti 15 ya rage ai sallah to tabbas bai halatta maka ba ka kwanta matukar baccin nan bai zama to na lafiya jama'a mun gane wannan to Imam Shafi'i yace in dai har aka samu akwai wannan to kenan yana nuna cewa duk wanda ya farka daga bacci kamar wanda ya farka a lokacin sallah ne haka ladan da Allah zai bashi shi yasa hadisi muwadda hadisi muslim man nama an salati aw nasiha fa yusalliha idza zakara wanda manta sallah man cewa yayi ko kuma yayi bacci bai samu yayi sallar a lokaci ba to a lokacin da ya farka ko lokacin da ya tuna sai ya sallace ta a lokaci za a bashi ladar daidai da wanda ya salla a lokaci to amma ladar da kuka sai ya wuce shi ko Allah ya samu dace illa an yakuna nasiyan sai dai in ya kasance mantuwa yayi auna iman ko bacci yayi wala tu salla nafila to mun aje wancan mas'ala din a haka mun fahimci wannan mas'ala din mas'ala ta farko wanda ya jinkirta sallah har lokacin sallah ta wuce sakamakon sa shine ne alaihi dhanbun azimun akwai zunubi mai girmar gaske a kan shi mas'ala ta farko kenan amma a karkashin wannan inda za a ce masa kai sallah yace a shi bai yarda ma sallar wajibi bane a kansa yayi inkarin sallah to ba zunubi kawai ba ita musulunci ne kun gane magana saboda Qur'ani cewa yayi fa in aqamus salata wa atuz zakata fa ikhwanu fiddin in suka sai da sallah a lokaci suka bada zakka a cikin son rai to dan uwan ku ne na addini to idan ba su yi sallah ba fa a lokacin fa laysu ikhwanakum su ba musulmai bane yan uwan ku shi yasa manyan malamai suka bada fatawa man taraka salata faqad kafara wanda ya bar sallah a lokacin ya fita da gangan yayi musu akan sallar wajibi ne akan sa to wannan mutum ya fita musulunci
yana daga cikin af'al da suke kai mutum zuwa ga ladda. Allah ya sani. Mas'ala ta biyu, mantuwa ko bacci suna daga cikin uzuri daga uzururuka da Allah ya yarda da su. Sannan sai mas'ala ta uku, wala tusalla nafila, ba za a yi sallah ta nafila ba, wala tusalla ba ambaci fa'ilin ba, dan haka nafilatun sai zamanto shine wato na'ibu fa'il. Wala tusalla nafilatun, ba za a yi sallah ta nafila ba, sallah da ba farilla ba, ba'da salati subhi, bayan sallar asuba, ba za a yi sallah ta nafila ba bayan sallar asuba, ilar tifa'i shams, har zuwa lokaci da rana za ta dauka sama. Idan rana ta yi sama daidai gurgudun mashi, to a wannan lokaci ya halatta ka yi nafil fidinka. Shi yasa a lokacin za ka ga akwai salatul ishraq, haka ne, akwai bayan wannan akwai salatul irin salatul lame, salatul duha, akwai sallar walaha, mun gane ko, da sauran nafil fili duka mutum zai yi. Wa ba'da salatil asr, haka bayan sallar asr ba za a yi nafila ba, ila salatil maghribi, har zuwa lokacin sallar maghriba, ila intihaiyatul ghaya ce, ila salatil maghribi, har zuwa lokacin sallar maghriba. Kun gane wannan? Yaushe ne lokacin sallar maghriba? Shine faduwar rana. Daga rana ta fadi ya halatta kai nafila. Jama'a mun gane ko? Daga rana ta fadi ya halatta kai nafila. Kuma lokacin da nafilan ka nan ta halatta, lokacin ne fa maghriba kuma ta shiga. Kun gane? Yawa, dan haka lokaci ne ya kamata a kira sallar maghriba. Shi yasa za ku ga kamar idan ka je Saudiya, za ka ga in aka kira sallar maghriba ana ba da wasu 'yan mintuna, za ka ga mutane sun shigo sun yi ta nafil fili a lokacin. Kun gane ko? Amma tun da wannan fiqhul mazhab muke karantawa a mazhaban Malikiya, ba a da fahimtar cewa a yi nafila kafin maghriba. Ina fatar mun gane. Wannan fiqhul mazhabi ne, amma a tabbas ya tabbata a sunna annabi sallallahu alaihi wasallam har umurni yayi. Idan muka dubi riyadus salihin min kalam sayyidil mursalin, imam yahya bin sharafi ya kawo wannan hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yace sallu qabla al maghribi, sallu qabla al maghribi, sallu qabla al-maghrib, sona sawu sai ce liman sha'a, ga wanda yake so. In kana so malan kai, in baka so kuma ka bari. Jama'a mun gane ko? Wanda yake so yayi nafila kafin maghriba, wanda baya so fa sai ya bari. Addinin musulunci addini mai sauki. Jama'a mun gane wannan? Amma a fikihin mazhab na Maliki zaka ga ana cewa makaruhi ne yin nafila kafin maghriba, saboda ne kar jahili da bai san addini ba ya hada tsakanin maghriba da nafila. Kun gane magana? Idan misali wanda bai san addini ba zai iya daukar nafilan shi ma farilla ne, sai lazimta wa mutane yin wannan nafila din, alhali kuwa sallar farilla shi ne lazimi a kansa. Allah ya sa ku fahimta. To mun samu lokuta guda nawa kenan da ba a yin nafila? Lokaci na farko bayan sallar asuba har sai rana ta fito. Idan rana ta fito babu laifi zaka iya yin nafilar ka. Wa ba'da salatil asr, bayan sallar asr shi ma ba a yin nafila, ila salatil maghrib, har zuwa sallar maghriba. To bayan sallar asuba za ku ga wasu suna tashiwa immediately su yi
nafila ko ina ga wannan fatawar ta kai shekara nawa kenan da muka bayar da wannan fatawa ta kai shekara 5 ina kyautata zato 5 ko 3 ko akwai wani lokaci da da muke karatu a wancan kusurwa haka aka masa da wannan tambaya a sati guda ina ji abin tambayar har sau biyu har kai ga sai da nazo da littafi sai na karanta mana masala ne nace a hadisance idan mutum yayi sallah ta asuba shari'a ta bashi dama ya tashi immediately bayan sallar asuba din yayi wannan nafila ne yabiya rak'ata al-fajr din sa hadisi yazo da wannan kuma mun kawo hadisai makamantar su sanar bayan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wani ya ga annabi na shigowa ya shigo masallaci da gaggawa sai ya kabbara taraba yayi kabbara kai na yan zai yi rak'ata al-fajr annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa kayi wannan mana tukunna kafin wannan ki kaga ishara akan me kenan akan zai iya biya bayan sallar asuba amma malamai suna cewa babu laifi idan mutum ya bar wannan nafila har zuwa lokaci da rana ya fito sai ya biya wannan nafila din babu laifi kun gani so amma hadisi ya nuna halastin din ya halasta bayan sallar asuba tunda amana ce ilimi ya ko وبعد طلوع الفجر حكى باي كيتو ور الفجر باي حالتا اي وتا نافلا الا الوردة للنائم سي دي وردة للنائم انه وردي نمي بچي دا يكي كانسا متون ني كاسا وكان كوكو ني داري زاكي نافلا ركعة كذا انا فاتر مون غاني سيكا مكارا رانا baka samu damar kai wannan ba kuma ka san cewa bayan sallar asuba ba zaka iya tashiwa ka biya wannan ba to malamai suka ce zaka iya yin wannan nafilfili ne saboda abinda Mubarak Kafuri ya faɗa cikin littafin Tuhfatul Ahwazi sharha na Jami'ut Tirmizi ina fatar mun gane akan hadisin ابن عباس yayi magana ne sau sai yake cewa a cikin wannan hadisin akwai dalilin cewa ana iya yi bayan wato banda rak'ata al-fajr ana iya yin musnadin fili amma wannan wirdalin na'im kenan to wasu malamai sun fassara wannan gaba din da cewa illal wirdalin na'im sai dai abin wiridin mai baccin da ya makara bai yi wiridinsa a dare ba to yana iya bari bayan rana ta fito ya biya waɗannan wiridin nasa kamar a zauruka za ku ji ana fagara ka ko to na kawo su duka biyu saboda masu bincike in ka sawa kanka kowane dare za ka karanta izu biyu misali na Qur'ani to wannan kullum da kake karanta izu bibbiyu nan ana kiransa alwird mun gane ko amma al'adar mu anan yan ce wiridi ne ake nufi a baka wani fa'ida da zaka ringa jan tasbih ko ko ba shine wiridi ba a ce kai ya la izu guda 1111 to sai mu ce an bani wani wiridi a kalmar wiridin a larabci ma'anarsa shine abunda ka eban makanka wanda yake lazimin ka jama'a mun gani yawa wa inda julusul imami haka nan lokaci da limami na aljumu'ati na sallar juma'a ya fito alal minbari ya zauna akan minbari shi ma babu nafila
to nafila ga waye nafila kai da kake zaune a cikin masallaci sai da liman ya fito ya zauna ya hau minbari sai ka tashi ka ce bari kai nafila wannan baya halatta amma kai da ka shigo masallaci ai kana da umurninka khassa ko annabi cewa ya iza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn to in ka shigo kana da damar kai nafila ta hiyatul masjid ko da limami ya zauna akan minbari kafin narka zauna mun gane wannan hatta yakhruju min al masjid har sai liman hatta yakhruja min al masjid tunda hatta ko hatta yakhruja min al masjid har sai liman ya fita daga masallaci eh wa ba'da al jumu'ati haka nar da bayan sallar juma'a baya halatta kai nafila hatta yakhruja min al masjid har sai liman ya fita daga masallaci har sai kai ka fita kai daga masallaci shi mutumin har sai ya fice daga masallaci ya tafi gida kenan mun gane magana yawa hatta ya khuruja ba ana nufin shi imami ba hatta ta khuruja anta kai da ake yin magana da kai kun gane magana yawa wannan kuwa mas'ala ce khilafiya wanda a mazhaban shafi'i za ku ga mustahabbi ne mutum yayi nafila raka'a bi hudu ko raka'a biyu bayan juma'a kuma a cikin masallacin juma'a ne amma a mazhabar malik mustahabbi ne bayan juma'a ku wasi kowa ya tafi gudar matansa ya koma gidansa ya je yayi nafila raka'a biyu jama'a mun gani kuma akwai hikima anan mafiya yawar mu sallar nafila ba ma yin sa a gida in ma za mu yi sallar nafila a gida to watakila qiyamul layli kun gane wannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam umurni yayi kar mu bar gidajen mu haka la annabi yace la taj'alu buyutakum makabira kar ku mai da gidan da jan ku su zame makabartu kaman makabarti menene yasa annabi ya kwatanta gidaje da makabartu duk gidan da ba a nafila a gudar ai kaman makabarta ne a makabarta ne bai halatta ba a yi sallar nafila kun gane magana amma in gidanka ya zauna ba ka yin sallolan nafilfili a gudar kaga ya zamanto deko majalisar shaitanu shi yasa zaka ga matanka tana da aljani yarka babba tana da aljani karamar ma tana da shi saboda gidan ba a rayar da shi da nafilfili kuma ga iyaye mata suna sa kide kide a cikin gidaje wanda kuma kida yana sarar da munafurci a zuciya yana kirar aljanni kuma zuwa cikin gida Allah ya sa mu dace mun gane wannan mas'ala to sai mas'ala ta gaba mala yace faslun fasal idi ko alaikum assalam raka'ata imma na'am masala da yanzu mutum ya shigo masallaci eh sai zai yana yin tahiyatul masjid in ya gama tahiyatul masjid ya raka'atu to yana yin tahiyatul masjid sai aka kada sallah ya gama tahiyatul masjid bayan an yi da sallah na farilla shi zai ya tashi yayi raka'atul fajr to wannan mas'alar ta shafi tahiyatul masjid masail ne da suke ta ta'allaki da wato tahiyatul masjid yana tambaya dangane da mutum da ya shigo masallaci zai yi tahiyatul masjid sanar kuma bayan tahiyatul masjid yana tunanin zai sake tashi waye raka'ata da bade kun fahimci tambaya to sai da yana cikin tahiyatul masjid sai limami ya shigo ya zai yi amsa dama idan ka zo zaka yi tahiyatul masjid in akwai wasu nafilfili
rawati mun gane nawafilur rawatib ba nafilin da ake kafin sallah rawatib din nan idan kai ratibin nafila annawafilur rawatib in kai wannan nafilan yayi isbatin tahiyatul masjid jama'a kun gane idan yanzu ka shigo kana shigowa kazo ka samu limami shi kuma ya riga da yayi kabbarar harama sai ka bi shi sallar asuba to wannan sallar asuba mata so ke wannan tahiyatul masjid kun gane magana to kowace sallah idan ka riga da ka samu liman ya fara ta sai kai kazo ka jona wa liman to tahiyatul masjid ya fadi a kanka amma kana zuwa masallaci kawai kazo ka samu an zazzauna an fara meeting sai kazo ka shiga cikin kuri da aka yi domin zamar meeting sai can an juma ka tuna cewa baka yi tahiyatul masjid ba yana kanka tashi kai tahiyatul masjid kafin ka sake komawa ka zauna kun gane magana to wannan shine abin da shari'a ta tanada kun gane wannan yawa kuma kana iya kai tahiyatul masjid ta wato rak'atayil fajr dinka a gida in kai rak'atayil fajr naka a gida sai ka zo masallaci kafin imam ya fara sallah shikenan kana da dama ka sake wato rak'atayil tahiyatul masjid Allah ya sa mu fahimta Na. Ka kai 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 domin hadisin da annabi yace iza uqimati sala fala salata illa al-maktuba in aka riga da aka yi ikama na sallah aka limami yayi kabbara ta harama to babu wani sallah kuwa bayan sai sallah ta farilla ba wata sallah ta take anata sai sallah ta farilla mu gane ko to saboda haka bayan limami ya sallame daga sallar asuba zaka iya tashiwa sai ka yi rak'ata al-fajr dinka wallahu ta'ala fasulu malai yace ga wata fasali ana ko in ce ga wani fasali ko me bambanci ga wata fasali ga wani fasali ko bambanci ma Hausa ko ga wani fasali bi annal fasla muzakkar fi shurutis salah dangane da sharudan sallah haka ne haka yake rubuce a wajen ku to menene sharadi shine wujudihinna wujudiha samuwarsa yake samar da abinda babu rashin sa kuma yake hana abinda yake same wato ya aiwatu shine wa manar asharadu inji malaman usul sharadi shine a ka'ida ta shari'a in an ce sharadi shine idan akwai wannan sharadi to abu kaza ba zai wajaba akan ka ba ko abu kaza da kai ba zai inganta ba sai in an same shi shi yasa ma sharadi tarabu kashi ya rabu kashi akwai abin da ake ce shartu wujub akwai abin da ake ce shartu siha in an ce shartu wujub ma'ana sharadin da yake kafin abu ya wajaba a kanka sai ka cika shi tukunna kamar misali yanzu kai ba musulmi bane to sallah ba wajibi bane a kanka me yake wajibi a kanka ka musulunta tukunna kafin sallah ta zama wajibi kun gane magana ba ka da sarki sallah ta wajaba a kanka mace da take cikin haila sallah wajibi ne a kanta kaga sai ta zama sarkakakkiya kafin sallah ya wajaba a kanta yaro da bai balaga ba sallah ya wajaba a kan shi
ما هو كشيء سلة يا وجبة أكان شيء توال أن نرسون الشروط وجب شروط وصيحافة نيني زني سلة ينزو أما سلة أصبانة كيسو إني سلة يا وجبة أكينا بي وجبة أكينا بي جوني وانا سلة سلة يا إنغانتا سلة بي إنغانتا وغاني مغاننا to sai nazo yin sallah din a cikin lokacin sai na kawo niyya koko sai na cire niyya a cikin sallah ban yi ta da niyya ba sallah ta zata inganta saboda me saboda rashin sharadi sharadi daga cikin shawara sallah shine niyya ko da yake akwai sabani akan niyya sharadi ne ko dai farilla ne وشروط الصلاة شروط الصلاة كم تشيلا لكشكين شروط الصلاة نحارة الحدث سركين كاري سركين كاري شين سركي قدوك أبون دزاي فيتو دكشكين دان أدم تكوفا غبا كو تكوفا بايا أحال اللافية شين مانر كاري نافك آمانا قواني كم باي سوكو دا قومني كو يوه a lokacin da muke magana akan tahara mun yi magana akan shi wanda yake da bukata zai iya komawa ya je ya dubi wannan gaba wa taharatul khabas sai kuma sarkin dauda khabas sarkin dauda wancan sarkin kari wannan kuma sarkin khabas sarkin dauda menene sarki na dauda dauda abun da ya taba dayar gurare guda uku ko ya taba jikin me salla daya ko ya taba tufafin me salla ko ya taba inda me salla zai salla to wadannan su ake kiran su al khabas badan thawb sai kuma me buqa ko makan ko waɗannan gurare guda uku su ake kira su al-khabaz jama'a mun gane min al-badal daga jikinsa wal thawbi da tufafi wal makani da kuma gurin sallah wannan makanus sallah gurin sallah to waɗannan duka shurutu siha ne mun gane ko شروط صحة أما الحدث شي شروط الوجوب وستر الأورة دكما ستر الأورة شيما شرعين دك صلى إنك يصلى باب تفافي أجكنك ألا بذيك رئيوانا صلى دون ألا خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا da aka ce huzuzi na ta kunkuci kwalliya yanzu zaka iya daukar agogo da belt da canvas da hula ka saka baka sa riga ba wadannan da na irga kayan kwalliya ne ko ba kayan kwalliya ba kaga ba zaka yi su ba haka ne to tunda aka ce ka ci kwalliya lokacin da zaka je sallah a sai kenar kaga mimbabil aula ka sa kaya da zan rufe al'aurarka shine abinda zaka fahimta da fikin aya to shine wasaturul aurati da suturci al'aura wastiqbalul qiblati da fuskantar al-qibla ka fuskanci al-qibla a lokacin da zaka yi sallah wannan wajibi ne don Allah ta'ala ya ce wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatral masjidil haram saboda haka fuskantar al-qibla wajibi ne watarkul kalami da kuma barin zance a lokacin da kake yin sallah saboda Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina wa qumu lillahi ku tsaya gaban Allah qanitina kuna sakitina shine ma'anar shi wa qumu lillahi qanitina ku tsaya gaban Allah kuna shuru saboda hadisin da ya tabbata
sahabi yace kunna natakallamu fi salat mun kasance a farkon musulunci muna hira a sallah idan mutum yazo zai rak'a nawa akai an yi tsoran daya sai ya cigaba da sallarsa a akramakallahu dan Allah ina da bukatan ka idan muka fita sallah ka jira ni kar ka tafi eh kasa addinin musulunci mala da kadan kadan aka reni mutane to a wannan lokaci sai ce fa umirna bisukut wa nuhina anil kalam sai aka umurce mu da mu yi shiru aka hana mu yin magana daga sokar wannan aya din sai ya zame da aka ce wa qumu lillahi qanitina malansa sai ya zamanto sai sabai suka fahimta a sai ba kunuti da haka na na ta'a ba kunuti na wato yin shiru jama'a mun gani shine Sheikhul Islam Ahmad ibnu Abdul Salam ibnu Abdul Halim Al-Harrani Ad-Dimashqi Abu Al-Abbas yace kullul qunuti fil Qur'an duk wani ayan da kaje aka ce al-qunutu a cikin al-Qur'ani ma'anansa at-ta'a illa hadhihi al-aya yace sai wannan aya kan tana nufin wa qumu lillahi qanitina ma'anaha sakitin ko sai gaba Allah kuna shi nuwasi watarkul kalami da barin zance sai zancen da ya zamanto dole za a yi sa a sallah shi ga mukulfan sa abun da yake in mun je babu sawi za ku same shi insha Allah illa al-kalam li islahi as-salatu suma ka ce kar su ci kalmomi bakwai saboda hadisin zu suwai sarako wa tarku al-af'ali al-kathira dabar ayyuka masu yawa al-af'ali al-kathira ayyuka masu yawa mun gane shi yasa in kana tuki ba zai yi baka kame kai sallah ta farilla shi yasa malamai suka ce sallah ta farilla ba za ka yi ba kana tuki don af'ali al-kathira ne amma ya halatta kai nafila in kana tuki saboda hadisin annabi hadisin Anas bin Malik wanda yake muttafaqun alayhi annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawan jaki yayin kabbara kuma sai yayin sallah aina ma tawajjaha bihi mun gane wannan amma kana tuki kaga af'alun kaseer ne don zaka ja hambri in ya kama zaka sa giya ka dawar da giya ka sake taka totu ka taka kuloci ko ba haka bane kaga af'alun kaseera ne amma kamar kashe maciji kashe kunama ba af'alun kaseera bane don zaka iya yi mai duka daya ya mutu kun gane wannan kunama ya tinkaro ka sai ka doki takalmi ka buga mai ban a kansa ya fadi ya mutu wannan ba af'alun kaseera bane mutum yayi sallama ko farkuwa ka sa kuba ka sa kwado ko ka kai lokin din kofa ka taka daya biyu uku ka je ka bude kofa ka sake dawowa inda sallayar ka yake ka cigaba da sallah laysa min af'alin kaseera dan da af'alun kaseera ne da annabi bai yi ba kun gane wannan kuma bai bada dama ba fa ka rufe kofa kaje tunda ai gashi kun ji karatu ko ana nufi in kai ne ba da son ka ba sai daga baya yazo ya bayyana kana cikin sallah sai ka samu gasa ko wani alwalansa ya warware sai ya fita ka taka daya biyu ka cike wannan sahun ba af'alun kaseera bane Allah ya sa ku gane shine watarkul af'alin kaseera da barin ayyuka masu yawa wa auratul rajul to al'auran da na miji ma baina surrati abinda yake sakanin cibiyar sa ila rukuba zuwa gwiwarsa al'auran da na miji a yaren malaman hadisi ko a shari'a al'auran da na miji kala biyu ne akwai auratul rajul dakhilis salam akwai auratul rajul kharijis salam al'auran da na miji a wajen sallah
da kuma al'auran da namiji a cikin sallah. A cikin sallah al'auran da namiji ka fadan sa ma al'auran sa ne. Ko kun fahimci haka? Saboda hadisin annabi da yace la yusalli yanna ahadukum laysa ala atikihi min hushay. To kenan karka yi sallah babu komai akan kafadanka. Kaga wannan hani ne. Amma idan ba a cikin in ba a cikin sallah bane kafadansa ba al'auransa bane saboda an samu annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin sahabbai kafadunsa yana bayyana jama'a mun gani so cibiya zuwa kasar buyuwa wannan shine al'auran da namiji wal mar'atu ita yamata kulluha auratun dukkaninta al'aura ne malam zaka ya kure mu kara su tunda ba shara ga ruwa muke yi ba ko wa auratul wal mar'atu kulluha aura mace dukkaninta al'aura ce ma hada da wajha banda fuskarta mun gane ko banda fuskarta ba dole bane in mace za ta yi sallah sai ta sa niqab ba wal kaffaini da tafukar hannayenta wasu malamai suka ce anan ma idan babu lalle amma in tana da lalle kan kaga ya zama al'aura don zai ja hankalinka ko ba haka ba to amma al'auran ta kuma da muka yi fada inda lalle a cikin waɗanda suke muharramanta ne a cikin waɗanda ba wanda aure ya halatta a tsakaninta da su kun gane magana amma a sallah inda za ta yi sallanta tafin hannunta na waje koda tana da lalle malamai suka ce sallanta na nan lafiya kawai sai dai kawai makaruhi mun gane wannan wa tuqra'u salatu an ki ayi sallah fi sarawili da wanduna kawai babu komai a kansa kun gane as-sarawil wannan kalmar ta bani wahala don sai da na dubi wani littafi al-muzakkar wal-muannas shin me sarawil kan wando jam'i ne ko dai mufradi ne malamai sun yi maganganu masu yawa kwarai amma dai tunda ba makarantar larabci yanzu muke ba na faɗi haka saboda ɗaliban ilimi su koma cikin littattafan su sake duba mun saba a makaranta in an ce sarawil ana daukansa shine jam'i ne na sirwan haka ne wasu kace sarawil din jam'i ne tunda ya zo a wazanin jam'i wasu kace sarawil ba jam'i bane mufradi ne mun gane ba to alayatu al kalma ce dai wanda zaka iya ganin wani ya ce haza sarawilu kaga wanda ya doka ba jami'i ba kenan kuma ya doke shi muzakkar wani sai ya ce wa hazihi sarawil kaga sarawil hazihi dilala ce akan jami'i mun gane ba illa idza kana fawqa shay'un sai dai in a sama da wandon akwai wani abu da ya saka mun gane eh kawai ka zo yanzu kana da wandon ka baka da base baka da komai sai kai sallah baka da tufafi baka da riga manufa wannan makaruhi ne malamai suka ce makaruhi ne illa idza kana fawqa shay'in sai dai in a sama da wannan wandon akwai wani abu kasa kuma yafi ka yafa akan wannan kafada ne amma kai sallah babu komai akan kafadarka to ka aikata makaruhi in ji malaman fikin wa man tanajjasa sawbuhu wanda tufafin sa tai najasu wa lam yajid sawban ghayrahu bai samu wani tufafi ba ghayrahu kuma bayan wannan tufafin da yake cikin sa mai najasa wa lam yajid ma'an kuma bai samu ruwa ba yaghsiluhu bihi wanda zai wanke wannan tufan da shi aw lam yakun indahu koko babu a gurin shi shi mai sallah din ma yalbasu wani tufafin da zai tufatu da shi in kaga yanzu wannan sai mu ji shi kamar tasuniya ko wani yana gani ai tufafi a ce yau ba mutum bai da tufafi guda biyu
yana ganin abun mamaki ne amma akwai su jama'a akwai su shi yasa ba muke kira kullum in Allah ya maka wadata ka ringa duba waɗanda suke kusa da kai ka dubi kusa da kai wani zaka ga ya zama inwar giginya ko yana da kuɗi kamar ya kashe shi amma kaninsa talauci har ta hancinsa yake fitowa Allah kuwa Allah wannan ba mun dariya bane yana daga cikin abun kunya da yake faruwa da mu kaga mutum mawadaci ne zai iya daukan gida goma a hangon su ya ciyar kanin shi yana gagara samun abin da zai breakfast dashi na fitar da hancin nan kuma yake tabale wanda kaga talauci ya sashi har sai da yaje ya roki mutum aka bashi wani samanan box kudi da bai kai kome ba aka bashi kaji har ya mayar da numfashi ai ka san talaucin har ta hanci da fito ina fatar kun gane yanzu to abu da ya yi dariya dama akwai fassarar akwai sosai alaji wallahi ba ko kuka bar rantsuwa ba akwai wanda zai zo ya same mu ko yana so ya buga cikin mu ne ko yaya ne sai ya ce ina da kuɗi zan fitar da zakka ya kai 100,000 ko 200,000 kaga mai kuɗi ne wanda zai fitar da 200,000 zakkansa kawai ka san ai mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi bane sai ka raba zakka sai ka raba to inda zaka gane mai kuɗi ne bari ga muku ka dauki abun da ya baka kai times 40 a cikin 40 din ne ya dauki kashi daya kashi 39 yana gudun shi in ya baka 200,000 sai ka ce 200,000 so 40 nawa ne kudin da yawa ne ko ba da yawa ba to shine kudin zakansa to idan suka zo sai a ce muna so za mu bayar da zakka me za mu yi mutum yana bukatar ka ce ka bani kawai ko ba ka bani tun da ka zo ka same kuma ka gani da dalibai ka san ba dan kasuwa nake ba sai ka ce ina da zakka da ya kai 200,000 to waye ya kamata in bawa ka gani kuma ina daga cikinsu Allah kuwa cikin mutum takwas din nan ina cikin culum-culum ya halatta in bude baki in ce ni ne ko ba haka ba so wani lokaci din haka ya faru ina cikin dalibai a nan na fadawa sai na ce masa ai inda kana da dan uwa ka dauki wannan kudin ka ba wa dan uwanka zai amfane ka kai sanar shi kuwa dan uwanka zumunci ya tabbata har abada sai ya dauka ya je ya cire wannan kudin sai ba dan uwan shi dan uwan daga lokacin ya fara tafiya kasuwan kauye maganan da nake gaya muku a shekaran da ya wuce dan uwan shi ba ma a shekaran da ya wuce ba shekaran jiya nan dan uwan shi sai da ya kira ni zai je umra yanzu a wannan tafiyar zai je umra ya ce mini in tafi umra ne ko kuma me kake bani shawara Allah ya ce eh ka je umra makwabtan ka kuma ka musu yayyafi ka bar su su ma suna wa kokoshiya eh duka bi mana don na sai yana da shi to wannan mutum da ya dauki kudin nan ya bawa dan uwan shi sakani da Allah akwai ranar da dan uwan shi na za su yi gaba zai rinka kallon girman yayan ko ba zai gani ba amma don me don wannan abun da aka bayar shine sadakatul lizirah min sadakatul wasila ba haka ba na'am inda kuma baya bai ya dauki wannan zakkan ya bani
wala Allah abunda zan yi da wannan zakkar zan sayi littafi ko littafai ko makamancin haka dan mu shine buri mu duk kudi da muka samu mu sayi littafi shine muke ga mun mori kudi za a yi karatu wata kila har bayan ya mutu ladan yana samun shi haka ne amma sakani da Allah akwai kallon hadirin kaji sakaninsa da kaninsa ko ba in yaro in kanin shi ya samu masana a gida na rashin jefe ne ko makamanci haka ina zai je roka gujen yayin zai sake koma amma yanzu da aka ce ya bawa kaninsa kanin yanzu ya zama mai kudi shi yayin har gobe yana farin ciki da bawa kaninsa da yi da ya rage wa kansa masana jama'a mun gani shine sai da ya dole mu tashi don sau uku ka nuna min lokaci so kaga wannan shine dalili da yasa ake bukatar ayi karatu kuma a gujen malaman sunna Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace insha Allah ta'ala naktafi bi hadha idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu tashi a gujen fadin malam man tanajjasa sawmuhu وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته